zo ba zuma aiki ya sani, duk mai kishin Nijar za ya ba shi haɗin kai domin ƙasar mu ta yo nasara. Sarki aiki ya zo ba zuma aiki ya sani, duk mai kishin Nijar za ya ba shi haɗin kai domin ƙasar mu ta yo nasara. Sadauki aiki ya zo babu aiki ya sani, akan kishin al'umma ba zama yan naɗa ɗan mara. Sadauki aiki ya zo ba zuma aiki ya sani, duk mai kishin Nijar za ya ba shi haɗin kai domin ƙasar mu ta yo nasara. Ya Khaliqu ya Azizu mai mulkin duniya, da daban dama hane ne kare da na yo gajiya, dan Ahmad Mahmud mai kyakkyawar niyya, ka tarwatsa makiyanmu Nijar jamhuriya, mai sanya gamun gaba ka sanya shi ya sha wuya. Hamisu Sani da Isa Sidi madau aniya, tafiyar mu babu bin marar kishin nahiya. Sadauki aiki ya zo ba zuma aiki ya sani, duk mai kishin Nijar za ya ba shi haɗin kai domin ƙasar mu ta yo nasara. Al'umma masu daraja gashi mun amsa kira, da akwai dama kowa ya zo kada a makara. Mu bayan madugun kwarai gwarzo shakira, gamji sha sassaka to dogon yan yaudara, dakaranmu mai rushe gayye yan damfara. A fagen gina al'umma da kasa ya gagara, abu shaken bijimi na gaske abin dogara. Sadauki aiki ya zo ba zuma aiki ya sani, duk mai kishin Nijar za ya ba shi haɗin kai domin ƙasar mu ta yo nasara. Ba zo mu hada da sannu mai gida turmi shadaka, katangar garfe tilas makiya suka bar maka, tsari naka a taimaka wa al'umma talaka, in ban da marar kishin yan ƙasa wa zai ja maka, haske kore duhu kuriya maboyar duka surruka, shugaba mai girman daraja kaf a Afirka. Nijar ba duka duniya ta san da haka. Sadauki aiki ya zo ba zuma aiki ya sani, duk mai kishin Nijar za ya ba shi haɗin kai domin ƙasar mu ta yo nasara. Al'umma mun gamsa ayyukan da kake yi mamu, maliya ka zarce tarki ka fi gaban koramu, jigo kake kuma ma dugu kunya tuni kafin da mu, adali kake tafiyar ka ba mu gudu taimamu, tafi ja maka kai mu ayyuka kan daɗa yi mamu, sarari kuna dokuna danka ne aka san da mu, tamkar goma baka layin masu rigimu. Sadauki aiki ya zo ba zuma aiki ya sani, duk mai kishin Nijar za ya ba shi haɗin kai domin ƙasar mu ta yo nasara. Sarki a gida sarki a dawa mun maka jinjina, hadari rufe duniya gwani iya yin magana, sarkin aiki kake damisa ka huce tsokana, shugaba mai fasali da kyawawan riguna, gwarzo namiji a maza sa'adu wai razana, gaskiya ka rike ko ba su so dole su dangana, haske na wata sha kallo gwanda ka zarce guna. Sadauki aiki ya zo ba zuma aiki ya sani, duk mai kishin Nijar za ya ba shi haɗin kai domin ƙasar mu ta yo nasara. Kowa ya gyara gaskiya dole zai da na sani, je musu tubalin toka san baya yin gini, muna mu daban yake ya wuce su a farin jini, mai kima daraja ta farko ne masani, san zuciyar su yasa suke mashi gunaguni, Nijar sai godiya da mun samu magani, shi bazin Muhammadu baya son mun shiga razani. Sadauki aiki ya zo ba zuma aiki ya sani, duk mai kishin Nijar za ya ba shi haɗin kai domin ƙasar mu ta yo nasara.
tafiyar kabar zora bagar dama ba masu kushen ka sai masu halin handama sai kura ko kure su suka yi gadon haɗama kai kana tafiya da duka masu kishin al'umma duk mai kishin ci gaban ƙasa dole ya sallama ya biyo ka don a gina ƙasar mu akan lalama. Sadauki aiki yanzu ba zuma aiki ya sani duk mai kishin Nijar za ya bashi haɗin kai domin ƙasar mu ta yau nasara. Bazum Muhammad din da gashi nan yau ta tabbata a fili duka an gani baba shine mafita ba masoya ba kuma iyalai sun gazgata ayyuka ne karara an ga inda ya karkata tunanin masu mugun zato ya jirkita kowa ya ga musu dukan ƙasa kwanmu da kwarkwata sai bara gurbi za ya kushe aikin ga ku tabbata. Sadauki aiki yanzu ba zuma aiki ya sani duk mai kishin Nijar za ya bashi haɗin kai domin Sadauki aiki ya zo ba zuma aiki ya sani duk mai kishin Nijar za ya bashi haɗin kai domin ƙasar mu ta yo nasara. Sadauki aiki yanzu ba zuma aiki ya sani duk mai kishin Nijar za ya bashi haɗin kai domin ƙasar mu ta yau nasara. Sadauki aiki yanzu babu aiki ya sani akan kishin al'umma ba zai naɗa ɗan mara.